TV, Rayuwa TV. In zaka faɗi faɗa gaskiya komai takaja maka kabiya, sai mu gode Allah shi daya dan shine sarkin gaskiya. Ko da jin sunan rayuwa ce, idan ba kallon Rayuwa TV baka fara rayuwa ba. Canza channel din nan, wannan yawa ba shi nan Rayuwa TV. Masu kallon mu, suna na Alijita. Ku ci gaba da kallon Rayuwa TV domin nishadantuwa, ta mu ce kuma ta ku ce. A gima da ina kallon wannan gidan TV na Rayuwa, to ina nan da babaji ne duwon gorongodo dan gidan mama Gande. Ana kallon ki kuma zo kallo abun da ko ana zo zai kalla a ciki. Kasance da tashan Rayuwa TV. Rayuwa TV. Rayuwa TV.